kwankwasiya. Mata maza daga matasa mu ɗauki aƙidar tarhula, kar da mu rudi da ha'inci. Kallabi ko jangala mata shi za ku sanya, kun ji alamar shigar kwankwasiya. Babu gudu ba mata baya kan aƙida, girmama na gaba shi ne tsarinmu kwankwasiya. Kyautata mu'amala ta siyasa kwankwasiya, inganta rayuwar 'ya'ya mata kwankwasiya, wayar da kan matasa ne aikin kwankwasiya.